ce wacce za mu gabatar akan yadda ake samun MB 500 a layin Airtel yadda za ka yi browsing kyauta ta hanyar wannan stack VPN Logic din. Gashi nan da farko idan ka tashi za ka shiga Play Store ka yi download ɗin shi kamar haka. Gashi nan mun shiga already, za ka yi download ɗin shi kamar haka. Za ka rubuta stack, za ka gan shi ya fito. Gashi nan minti ɗaya, bari mu gani, bari mu yi connecting ɗin namu ɗin ka gani. Muna tare da tashar Ɗan Daura TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Za mu ci gaba da ɗora muku waɗannan abubuwan domin sauƙaƙe muku samun data. Kamar gashi nan haka za ku ga stack gashi nan kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo. Already mun riga mun yi download ɗin shi. Idan baka yi download ɗin shi ba za ka iya danna nan wurin, za ka ga downloading sai ka yi. Yanzu gashi nan za mu buɗe shi kamar haka. Gashi nan yadda yake tafiya, gashi nan yadda yake tafiya za ka gani. Gashi nan daga sama a rubuta Airtel MB 500 kenan. Kullum za ka rinka samun ta. Idan kana so ka shiga Telegram group ɗinsu yadda za ka gani yadda abubuwan suke tafiya da kuma sabon updating idan sun yi akan shi wannan stack ɗin, sai ka danna wannan channel ɗin gashi nan. Idan ka danna shi zai kai ka wannan kenan. In ka danna shi zai kai ka cikin Telegram ɗinsu, sai ka ga yadda abubuwan suke tafiya gashi nan. Insha Allah bayan wannan za mu kawo muku kuma yadda ake samun, misali idan muka katse wannan gashi nan kamar haka muka katse shi, idan ka yi ka bai yi ba, gasu nan za ka gani akwai Glo Unlimited gashi nan, akwai MTN shi ma za mu kawo muku shi yadda ake yin connecting ɗin shi. Ga Airtel nan duk da dai Unlimited shi ma ya daina aiki. To gashi nan kamar nan wurin idan ka bai yi ba za ka danna nan wajen inda aka rubuta update ɗin nan, za ka shiga gaba ɗaya zai yi update. Idan sun ɗora wani sabon abu ma za ka gani. Ku yi mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da kuma trip ɗinmu wanda za ku rinka samu domin sauƙaƙe muku samun data da sauran abubuwa na technology.